fito maza ku arce rabba na ka sa ku dace. Na fito ina faɗa suna faɗa ina ji, tambari nake da ka suna gani ina yi. Dole za ku banni tun da rabi shi yake yi, kai ku so ku ji ni ga Kabiru kima na yi. Masu so su ganni kun ga dole za su bani, tun da rabi shi ya yi kuma lokaci ya bani. Dole makiya su bi ni yanzu za da yau bayani, tun da kima bani raini in na so sallo gare ni, tambari dubu gare ni, dujo ha press gare ni sun wuce na yau bayani. Mu muke da sarki mu muke da rabi Allah, taimake ni ziljalala tun da bani yin badala. Rabba na gaban da tara ban zama da mai gadara, bani so na yau asara da Kano nake gadara gani nan na zo ziyara. Rabba na gaban ka kara dugari na basu naira, rabba na gaban ka kara dugari na basu naira. Gani nan fa gani nan fa gani nan ku kauce, gani nan fa na fito ma hasada ku kauce. Hannuwa da zarce inda ke ka zaka zauce, na fito maza ku arta rabbi samu dace. Na taho da tambarin mu zani gaida shugaban mu Sunusi mai Kano uban mu shi ya ce mu nemi namu, baya so